Ziyara naki ne. C1 producer. Ziyara naki ne. Zo ki bani so, zo ki bani so, zo ki bani so. Za ya raba ni da ni da ke ban shi ba masoyiya, busa da sarewa domin ki ne. Ke ce sarauniya mai kore da kannin damuwa, in rayuwa samu su ke girmama, har ma sha zuwa kyakkyawa abin so na jaruma. Na baki ragama Hajjaji binti da ke nufi, na baki zuciya. Ziyara na zo da baitika a gaban kini na dubunsa, ina miki laifi masoyiya. Daure ki afuwa in kin yi fishi da damuwa, kai sa ruwa dukan mallaki na naki ne, har ma da sirka inda na je zancen ki ne. Zuciya ke ta rika sanadin ki ne, Hajjaji binti ina kike masoyiya. Karki manta da dukan alkawar Hajjaji binti a dangare, kwalliya ba ai mata gori ba, mallako a Saudiya. Dawai su wani na ado na fada, Hajjaji ni ke na rike, ina ma a ce auren ma ake. Ni zan taka rawa tuna da ke san ba na gudu, duk inda zaki je ko ina na je domin kifa ne. Rayuwa ziyara naki ne, in kin yarda ni ma na yarda.